Amana masu bamu. Allah ya kawo. To, Wallahi Allah ya kawo. wane ne wannan? Mutumin kirki, dan gidan manyan mutane, dan gidan arziki, jikan arziki. Mutumin nan ya gaji arziki, dan gidan masu ilimi, jikan masu ilimi. Na san dai mutumin naka mutum ɗaya ne wanda na sani ni dai. Mai gidana dai wanda ka sani dai. Shatima Ruma. Salamu alaikum, an zo gurin. An zo gurin. Na bi. To ani kam Najeriya wanda mai gidan da ya wuce Shatima Ruma. Mahaukaci ba kai kaɗai ba kam gari ana ƙaunarsa saboda Allah. shi hannunsa a warware yake. Wallahi bai da hannun ɗan dambe, bai da hannun dambe. To ni ma jiya na ce mutumin nan ayyukan alkhairinsa sun zaga gari. Wallahi. Abin da ya kamata akwai malam Rabi ji kamar Alhassan gidan na mai fura. Malam na arewa. Allah ya da wannan. Allah sarki. Kullum in mun yi jam'i a masallaci. Za a sa shi adda. To sai amma a salatin annabi. Yanzu ma muna son ya fito. Ƙurwar laƙafa. 2021 din nan insha Allah muna son ya fito sanata. An ci wannan ma ya ci. Sanata Koreps. Wata abin da yake kai su dama gaba. Kyauta. Wallahi da adalci da tausayin talaka. Ai wannan ya ci kawai. Shatima Ruma. Shatima Ruma. Haba. Ta mutumin kirki ne. Gaskiya na yadda. Ni fa ko mutumin nan ko yanda yake samun matasa aiki. Da yanda yake samun matasa aiki ina gaya maka wanda bai da ƙarfi haka yake taimako idan azumin nan ina gaya ma a babu a soke tirela ba na gero dai wallahi talla ina gaya ma sai a soke tirela sama da 70 ga shinkafa haka kai duk juma'a mutumin nan ta kawai sai a raba sama da 1000 a gidan shi Allah ya karan jiya shi yasa mutanen Ruma da ya baka ila sai ka ga karan jiya ina tallan karas na shiga lungu da sako kwararo ko ina sai in ga ana magana ana tafira baban can da ake yi kawai sai Shatima Ruma nashi kawai zancen yi ake ai na gaya ma bawan Allah nan mutumin kirki ne to da Allah zai taimaka ka gani ma kila in samu jarin karas jarin karas to ba sana'ar da na iya ba kenan na rantse ma da Allah in dai Allah ya sa muka ido bidiyon nan mutum muka yi ido kwartu da shi haba abokina kana nufin ka ce kakan mu ta yanke saka haba kaka na nawa ma to dakata ai na rantse Allah in kitso ne ma ta yanke to dakata ila ai wallahi ganin wannan mutumin ba irin itace bane ina ga dakata fa ila ina jin ka san fa an ce ba a mugun sarki sai mugun bafada kana ganin za a iya barin mu gan shi insha Allah shi yana da kirki amma ba da fa ina da Allah ina da bafa mafila to ka gama shi ma mutumin kirki ne kwarai da gaske haba ai ga mu gashi zai ba mu shikenan ai kawai mun san zamu da nake so da kai malam ina sauraron ka ba labarin ba mu garzaya mu je mu ga bawan Allah nan dan muna ganin bawan Allah nan shikenan to ai dan yi rawan nan mana tale